kamar da na faɗa zan yi bayani akan babban bura da ƙaramin bura da yadda mutane suke passive ɗin waɗannan buran ɗin da kuma yadda suke cin mata da yadda mace take cin su duka biyu. So in dai kana so ka ƙaru akan wannan bayanin ɗin ka bi ta YouTube channel ɗina Munirat Abdulsalam. Zan yi breaking down bambancin ƙaramin bura da babban bura. Kar ku manta akwai zumbur, akwai maganin ƙara girman bura. Akwai maganin ƙara girman bura amma yana da wuya don sai ya ɗauke ka wata shida kana sha. Shi ne problem ɗin shi kafin nan ka fara gani yana karuwa da inci kamar 3-4. Shi yasa ba na siyar muku da maganin ƙara girman bura. Saboda na san da cewa in dai kai ɗan ajina ne, in dai na yi maka lesson ba dole sai ka je ka sayi magani ba. Za ka san yadda za ka tsarrafa durin matanka. Ka sayi zumbur ɗinka na 20,000 in kana jin kanka a cloud 9. In ka zo wurin matanka. Ka tattara nonuwanta nan ka rike. Ba za ka fara daga rike nonuwanta ba ne. Kissing is a very important part of relationship tsakanin ma'aurata biyu ko masoya biyu. Yana kawo intimacy, intense intimacy tsakanin masoya guda biyu. So kana kissing ɗin nan, sannan ka tabbata kana sha mata baki, kana taɓa mata baya, kana wasa mata da jikinta, kana duka waɗannan abubuwa a hankali. A hankali, a hankali. In matanka tana da manyan nonuwa kamar irin namu, ka tabbata ka rike su dukansu ɗin nan, sannan ka murza, ka murza, ka murza. Ka watsa, ka watsa, ka watsa, ka kama, ka kama, ka kama, sannan sai ka tafi. Ka san duka jikin mace kamar yadda nake faɗa previous videos ina akwai nerves ɗin da in ka tattaɓa su yana tada mata sha'awa. So a lokacin da ka ji durin matanka ya ruwa-ruwa ya yi zafi-zafi ɗin nan. So it doesn't matter a wannan lokacin din ko buranka karami ne ko buranka babba ne. In ka shiga cikin durin matanka da dumi-dumi din nan, ka tabbata akan cewa duk size na buranka komin ya girman shi, komin ya kankantar shi, zai iya shiga lunguna da kowane tsashi na cikin duri. In shi duri yana da shashi, shi yasa na yi muku topic na duri mai ciki da ɗaki. Kun gane, room and palo, duri mai room and palo.